To fa mai sauraro, asirin wasu jarumai a masana'antar Kannywood ya tonu bayan wani zaben bidiyo da ya fita yake ta trending akan social media kan batun yadda wato jaruman suke ta gwangwajewa a cikin wani ɗakin hotel. Idan za ku duba wannan jarumin aka Amfara ne, sa'annan kuma jarumar Freety kenan wadda aka fi saninta da wato Zainab Freety a masana'antar ta Kannywood. Kamar yadda za mu kawo muku cikakken bidiyon a cikin wancan namu mai albarka, irin wato abin da suka shuka a cikin wannan cikakken bidiyo, yayin da wasu suna ta Allah waje da wannan zafin bidiyo da yake trending akan social media. To amma mai sauraro, kamar cikakken bidiyon dan Allah, idan ka san wannan shine asalin zuwanka na farko kuma wancan namu mai albarka mai suna Tushen Hausa, muna da buƙatar ka samu hannunka mai albarka ka danna mana alamar ta subscribe, kana ka danna mana alamar ta ƙararrawa, domin haka shi ne baka damar samun zafafan labaranmu ingantattu kuma da zarar mun ɗora. Mun gode kallon wancan namu mai albarka mai suna Tushen Hausa, mun gode. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu mai sauraro. Barkanmu da jami'in sake kasancewa da mu da ku a cikin wannan mai albarka. Labarai da su kamar dai kullum yadda muka saba kawo muku zafafan labarai. Sai ma wannan channel namu naku mai albarka mai suna Tushen Hausa ya leko wani zafin batu kenan da yake ta sanin akan social media kan batun yadda wato wasu daga cikin jaruman Kannywood mace da namiji suka keɓe a cikin wani hotel suna wato rakashewar su, yayin da mutane dama sun yi Allah wadai da wannan bidiyo da ke trending akan social media da su wanda suke rawa a cikin wannan bidiyo. Tun mai sauraro, ban sani ba ko taɓa kallon bidiyon ko kuma wannan shine kananka na farko a kallon bidiyon. To amma domin cikakken bidiyon, samu guri ka zauna ka shirya tsaf domin saurara cikakken bidiyon daga wannan channel mai albarka mai suna Tushen Hausa. To mai sauraro, duk mun san cewa ina haka tana faruwa a kan social media, kamar yadda Zainab Indomie ta yi, Safara'u ta yi, ba suna ɗaya waccan bayar Allah ita ma da ta yi a Maryam Boat. Duk suna da wasu bidiyoyi nasu na daban wanda za a ga ni ba sani ba ko idan sun ɗau irin wannan bidiyon ajiye suke suna gani suna jin daɗi ko kuma yake faruwa. Wasu daga cikinsu ana ɗaukar su bidiyon ne yayin da suke aikata abin, ba wanda yake kallon su, sai wasu daga makusantansu suke ɗaukar bidiyon suke yaɗawa akan social media domin wato ainihin tozarta su. To ina tunanin kuma wasu daga cikin wato ainihin wato jaruman masana'antar Kano suna ɗaukar irin wannan bidiyon ne su ajiye a wayarsu, yayin da wasu ma har zargin suke yi da cewa idan sun ɗauka samarin suke turawa. Maganganu da iri a kan wato irin waɗannan bidiyo da suke fita a kan wato kafafen yaɗa zumunta na wato ainihin Facebook da Instagram, Twitter and YouTube kamar dai yanzu. Idan ba ta manta ba, ita wannan jarumin ma yanzu ta yi aure, ba ta tsoron mijinta ya ga irin wannan bidiyon yana a kan social media. Ba sa tsoron nan gaba su haifi 'ya'yan nasu su tashi su ga irin wannan bidiyon yana a kan social media. Shi me za su ce wa 'ya'yansu? Me za su ce wa 'ya'yansu? Me za su ce wa 'ya'yansu? To mai sauraro, ni da shawarar da nake ba mu har yau har gobe, mu yi abin da kuda zai bi. Duk mai son kallon wani cikakken bidiyo ya sacin rawar Freety akan kafar sada labarai na wato ainihin YouTube. Zawar Freety tare da Musbahu aka Amfara a cikin hotel, tabbas zai ga wannan cikakken bidiyo. A yi haƙuri, yanayin aiki ya sa ban ɗora shi akan wannan content ɗin ba.